ina kira ga dokacin mutanen garin Abuja mu guto kanmu da kwarkwata domin samun takatin zabanmu. Wannan sako ne daga Dr. Ramatu Tijjani Aliyu, ministan Abuja.
sa ba so are ba dan a zo a yau ka te shi me zai zama da jagoranka to mutanen ku je ku taso mu je cikin tabiyar mu dukan mutanen gwagwal da sun shigo cikin sarin mu har matan Abuja munin su fal area ana ta kiran ku duka dukan mutanen Abaji kuma ina ta kare kiran ku minister ziyara mata tace a zo a yi shela to ku zo ku katin jami'a mutan kasa ta kenan dai minister mata tijani tace take kiran ku mutane ku zo ku ya katin jami'a Buhari babbar gayya dan mu saki zabar ABC sakon minister mata kenan Tijani tace take kiran ku mutane ku zo ku yau katin jami'ar Buhari babbar gayya dan mu kare zabar APC sakon minister Ahmadu